wannan matsala ta fulanin daji ya takaita ne a yankin Kagara da wani bangare na Mashegu local government da kuma yunkurin da aka yi a shiga Mina, amma bai yiwu ba. An so a kai abin kasar Nufe, to amma da yake suna da tsari mai kyau, ba ma su suka yi magana ba, sarkin Nufe da kanshi sarkin Nufe Alhaji Yahaya Abubakar na yanzu shi kuma ya gaji Umaru Ndayako. Alhaji Yahaya Muhammad ya fito ya ce in aka yi rashin mutunci aka kai musu 'yan ta'adda to su ma za su yi rashin mutunci da duk wanda ya kai musu wannan ta'addancin zai girgiza. Wallahi shi sarki da kanshi ya faɗa. Shi yasa ka ga gaba ɗaya duk ta'addancin da za a yi bai shiga yankin su ba. Saboda ka san an ce suna da wasu dabarunsu. To ban san me yasa ba su ba Hausawa ba. Okay. Ai da sun ba sarkin Katsina waɗannan dabaru ko a samu sauki ko su ba sarkin Katsinan Gusau ko sarkin Kabin Argungu gaskiya